Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da abokan arziki, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa ne. Insha Allahu a yau mun kawo muku wani sabon gudu mai taken duniyar baru, wanda kawai za ana magana ne akan harkar tantabara. Meye tantabara, ya ake kasuwanci da ita, ya ake samun kuɗi da ita, da yadda ake samun kuɗi da ita, da yadda ake kiwonta, da meye cututtukanta, da meye matsalolinta, me ke kawo su, me ke take so, me ke ba da su. Insha Allahu duka a ciki za mu yi muku bayani. Idan wannan link ɗin ya zo, ka daure ka danna ka shiga, kai ma sai ka tura abokanka su shiga, yan uwa da abokan arziki su shiga, domin wannan zai nuna ma hanyoyin da za ka samu kuɗi kai da kanka, ka dogara da kanka, kana gida. Ko kuma idan link ɗin nan bai zo ma ba, ga shafukanmu nan za ka iya tura mana saƙonni ta nan. Ga mail nan mun yi shi ne saboda kawai saƙonninku. In link ɗin bai zo ma ba, ka tura mana saƙon mail ta wannan, ko ka shiga cikin YouTube ɗinmu ka mana comment, ka mana magana, ka sa mana lambar ka, ko dai sauran website ɗin da kuka gani kamar haka. Insha Allah mun gode yan uwa da abokan arziki. Bye.